rika shi ana wata ga wata. A yanzu ne muka samu labarin cewa wani jarumi ya wallafa shafinsa a shafin sada zumunta na Facebook inda yake faɗa kamar haka: yanzu ku faɗa wa Safara'u kwana 90 idan ta amince za ta aure ni ma wallahi zan aure ta, kuma ba da wasa nake ba, da gaske nake. In dai ta amince a same ni zan aure ta, irfa mata asiri domin muraya sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda jarumin ya wallafa a shafin nasa na Facebook. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum kamar yadda ku sani, sunana Tijjani Abdullahi Asas. Ina kira ga al'umma, yan uwana, abokanan sana'anta, musamman ma ɗan fim, kuma ina kira ga jagororin masana'antar fim, misali kamar su Mafan Arewa da Gilop Artist da dai ragowar yan uwana na fim na Kaduna da na Zaria da na ko'ina ma a bakin arewacin Najeriya akan yarinyar nan Safara'u. Dan Allah dan Annabi shugabanni ku zauna ku kirawo ta a zauna a ji me matsalarta. Abinda take yi a social media kamar akwai irin yanayi na shiga cikin damuwa da wata matsaloli da suka faru da ita a baya because of yadda take yi. Ita musulma ce, wani zai iya haifar mata da wata matsala nan gaba, kuma mace ce ita za ta iya aure, kuma hannunka baya riɓewa wai an ce wai ka yanke kayar. Da Allah a jawo ta a zauna da ita a jinne matsalarta. Idan ta ji abinda za a iya gyarawa a gyara, kuma a zauna da iyayenta. Korarta daga cikin masana'antar ba daidai ba ne, jawo ta a gyara shine daidai. Sannan ina kira da 'yan uwana masu neman da martani, don Allah da su daina, su yi haƙuri. Akwai mutumin da wata matsala ce za ta faru da shi, sai ya rasa yadda zai iya control din mind din shi, ya shiga cikin wani yanayi na rayuwa. Ina kira da Allah mu yafe mata wasu abubuwan, kuma mu zauna da ita mu ji matsalarta, a gane a yi kokarin yadda za a gyara. Allah ya shirye mu, Allah ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya ba mu ikon bin daidai. Na gode, na ku Tijjani Abdullahi Asas. ‘Yan mata ya ake ciki ne, dala zan iya samun nan maki. Malelanka. Taimaka ki bani dama minti daya zuwa su. Safa. Sabara.
gagggaishe su ina so ya kira mun dokoki da kanshi. CBB! What's up? CBB! CBB! I need to see you on the stage, man. What's up, What's up, Kananda? Are you sallah lafiya? Are you sallah lafiya? Ya aka wazi kuke? An yi sallah lafiya? Yawwa, ko kuka hoya na. 4 2 Ekwalawa Konse Hai Yishile. Let's go there. Ekwalawa